Malika India. Kapta! Ka ba da belinka. Barka. Kai! Wayo Allah, waye ka yi labai? Ya da gani na kamar zaka karya karafunan nan ka fito. Ban yi ma magana a WhatsApp ba. Ba mu taba faɗa a Twitter ba. Ba mu yi fuska da fuska a Facebook ba. To me yasa kake so ka shige ni labai? Dusa da na tura mutane na su shige mun mutum sai ka zo ka shiga tsakani. Tabbas za ka zama shigagge. Yalla bai ka sanar da ni. Waye kake son shekewa? Wa kuma nake ceto? Da na tura mutane na su shege komudi a kasuwar zamani dukan ya kai musu. Wannan shi na kuskuren ka na farko. Ayyo wai dama waɗannan yaranka ne? Na gode da ƙarin haske. Sai kuma me faru? Kafin na san labarin ka, Jaifar Redi ya zo ya sanar da ni. Ka iya kaiwa ga yata sai ka ratsa ni sai ka ratsa yara na gaba daya. Kuma ko da ma ka ratsa na ka ratsa yaran nawa. Sarki na wanda yata ke so, wanda ya saburbuɗi mutanenka a kasuwar zamani. Shin ka san me yace kuwa? Shi jajirtacce ne kuma gagararren mafarauci da baya tsoron kowa. Kuma idan har ka sake wani gigi ya ɗibe ka taɓa yata sai ya sheke ka, shine mutuwarka. Dama ai baka san sunan shi ba. Sireno, sarki na Sireno. Jaifar Redi magana iri ɗaya ya faɗa mana. Kenan so yake gwara kawunan mu. Ya kamata na murda wannan labari. Bro, yarinya ta fuskanci hadari sai na cece ta. Kenan ni ma kana so ka shege ni? Amma me yasa kake so ka shege komedi? Shekaru 20 da suka wuce a ranar auren yayata, Jaifar Redi ya zo ya janye ta karfi. Ba inda za ka. Wajen dakatar da shi babana ya samu hadari ya mutu. India. An sabar bada maka albarka.